tun ina yaro karami na taso ina rubutu ne kuma wannan na samu wannan abu ne daga gurin mahaifina makaranci ne manazarci ne da aka tun ina yaro na taso a gidanmu ina kallon jaridu da littattafan Hausa irin su Ruwan Bagaja su Magana Jali dan tun ina primary din around primary 4 to 5 6 haka na rubuta littafi na Hausa ni yanzu ka ce min ya aka mana na shigo masana'antar ba zan iya ce maka kai tsaye gashi ba kawai abin da sani shine ni da kaina na shigo Kano wata rana na rubuta lokacin ma irin tsarin irin American script writing style nake yi da rubuta script kawai da za a raina ina sanar dauki ne wannan film din 2025 takanas na samu invitation na zuwa taron Cannes Film Festival wanda ake a birnin Cannes a France ya kamata na je akwai wata Isabel Train director ce a Hollywood ta LA sai ta turo min invitation akan akwai workshop specifically da ya kamata in je a gurin a rayuwar nan a yanzu dan ba kowa ne yake zaune da kai da zuciya ɗaya ba sannan to avoid that kar ma wani abu ya faru din to kurin Senegal best way shine sai ka dan yi limiting in cycle din shi yasa ni mutane ba sa bani mamaki in san yi disappointing dina abin da in sani shine idan ba a yi ma yi disappointing dina ba shine ma ke bani mamaki yanzu akwai waɗanda na yi alaka da su ba zan so na faɗa haka ba yanzu saboda ni in mutum ya min irin wani abin kawai zan iya cewa kawai wannan na manta da shi. Jama'a masu kallon mu barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saurare da ku a cikin shirin ƙuryar ɗaki. Shirin da yake tattaunawa da mutane daban-daban masu basira, baiwa da kuma gogewa a cikin ayyukansu. A cikin shirin namu na yau muna tare da Sheikh Malam Aliyu Hanas. Malam Aliyu Hanas barka da shigowa ƙuryar ɗaki. Barkanmu da wannan lokaci. Kana ganin mutane sun san ka ko kawai tunanin sun san ka suke? Gaskiya mutane suna tunanin sun sani ne kawai. Saboda me? Saboda ayyukana da yawa ba a gaban kyamara ba ne ba yana bayan kyamara ne. Menene aikinka? To a zuwa yanzu dai ina yin abubuwa kusan guda 4 zuwa 5 zan iya cewa. Da farko ina ba. To gashi nan dai haka wani lokacin nake tunani sai in ga kamar abubuwan nan kamar sun yi yawa fa ya kamata in rage amma in na tuno mission din da yake gaba sai in ga cewa ba su yi yawa ba gaskiya wannan abubuwan ba. Zuwa yanzu ina ganin kamar ina rubutu shine script writing kenan, ina producing, ina directing sannan kuma ina ɗaukar nauyi ma. Guda 4 dai kenan yanzu wannan su da fi mai da hankali a shi. Mai ƙuryar ɗaki ke nufi a wajenka? In aka ce ƙuryar ɗaki? In aka ce ƙuryar ɗaki kamar ana nufin cikin ɗaki kenan. In short ana nufin cikin ɗaki shine ƙuryar ɗaki misali can ciki ko a ce cikin ɗaki duk ma'anar zai zauna a haka. Amma in aka faɗi kalmar menene abu na farko da yake zuwa tunaninka? Zan fara tunanin cewa kai akwai dai wani sirri da ake so a tattauna a cikin nan gurin shi yasa aka ce zo mu shiga ƙuryar ɗaki mai magana daga kaza an ce zo mu shiga mai magana a ƙuryar ɗaki so ana nufin akwai wani irin kamar sirri da ake so a tattauna a cikin wannan wurin cikin ɗakin kenan so kaga kuma za a tafi can cikin ɗaki kenan ko maybe mutane suna falo ko suna tsakan gida za a bar za a shigo can ciki a tattauna da su da wanda za a yi shawara. Haka ne. Amma ka kalli ko kuma a cikin abin da ka faɗa na baya na cewa ayyukan ba yawa suka yi ba amma hanyar da kake bi ita ta jawo duka ayyukan. Shin wace hanya kake bi me kake nema a rayuwa? To ka san ɗan adam ba za ka ce kai tsaye mutum me yake nema a rayuwa ba sai dai maybe za ka samu kusan kowa akwai wani abu da yake so ya cimmawa ko a rayuwar shi gabaki ɗaya. Ni zan iya cewa kamar tun farko kamar sana'an nan ita ce ta zaɓe ni ba ni in zaɓe ta ba gaskiya. Ta yaya? Saboda na taso tun ina yaro ƙarami na taso ina rubutu ne kuma wannan na samu wannan abu ne daga gurin mahaifina makaranci ne manazarci ne da aka tun ina yaro na taso a gidanmu ina kallon jaridu da littattafan Hausa irin su Ruwan Bagaja su Magana Jali na fara karatun wa'annan abubuwa tun ina primary school ma kenan dan tun ina primary din ban bar primary ba ina ganin around primary 4 to 5 6 haka na rubuta littafi na Hausa lokacin amma ni da yake bayan na taso na fara karatun irin wa'annan abubuwan irin littattafan Magana Jali Ruwan Bagaja then sai kuma na tsinkayi karatun littattafan irin adventure story din nan da haka irin su Iliya ɗan mai ƙarfi su Malikus Saifi. Yawwa Iliya ɗan mai ƙarfi Malikus Saifi su littattafan irin su littattafan Abdulaziz Sani Madakin Gini irin gasan ne suna da yawa gaskiya irin wa'ana so tun daga nan irin sai ya zamo irin kaman
ina ta karanta waɗannan littattafan har ma sai in ji a raina kai ai wani abu ma zan iya. Sai na ji ina zaune kawai sai in ji na ƙirƙiri wani labari ne ma. Dan haka tun ina primary 4 ne ko 5 if I can remember na fara rubuta littafi. Dan ban bar primary 6 ba sai da rubuta littafi full littafin yaƙi. Ina ga zan rubuta kusan guda 2 ma ko 3. Sun fita ko ka ajiye kanka? Wannan ba za su fita ba saboda a lokacin akwai ƙalubalallika da yawa ai. Baiwan kake ji kana so ka yi rubutu amma baka gama sanin ƙa'idojin rubutun ba. Sannan kuma tunanin yaro a lokacin ma ƙarami ne ai ba irin na babba ba. So akwai abubuwan da kai ka san a lokacin yanzu ina karanta su zan ga na yi ƙoƙari dai in na duba shekarun amma zan ce yanzu ne ba zan rubuta wani abun ba. So thank God ma ba su fita ba a lokacin. Ka ce mutane ba su san ka ba tunanin sun san ka suke yi. Yanzu a matsayin wanda kake cikin ƙuryar ɗaki, in ka jawo mutane, yaya za ka gabatar da kanka gare su? Well, to mutane wasu ni a raina ina ji mutane ba su sani ba gaskiya saboda ba a zo gudun ba har yanzu. Amma wasu suna tunanin an san ni. Wasu haka a gefe ina ji haka sai su ce ai an san ka. Kamar ɗazu yanzu kafin na zo nan gurin akwai wanda na haɗu da shi. Ina haɗuwa da shi kawai sai ya ce min kai ne? Na ce masa wallahi ba. Sai muka yi haba da shi muka gaisa. Muna tafiya akwai wata mace da muke tafiya da ita a gefe sai ta ce min okay ka san shi? Na ce mata wallahi ya ce amma ya ce ya san ka. To wani lokacin ka san in kana wannan harkar tamu, harka ce da kake mu'amala da mutane da yawa gabaki ɗaya. Kuma wani lokacin za a gan ko da ba ka fitowa a kyamara wani lokacin za a gan ka da waɗanda su suke fitowa a kyamara ɗin. To in wani ya ce ya san ka a nesa ba abin mamaki ba ne ba. Amma kamar ni irina ma da nake ina da mu'amala mai kyau da mutane amma ban da mutane da yawa a cycle ɗina. Mutanen da suke cycle ɗina dai a few gaskiya ba kowa ne ke shiga ba. So kaga zan yi tunanin cewa mutane ba su san ni ba kenan. Sai dai duk wanda ya ce ya san ka maybe a sanin sama ne haka ko gurin aiki ko a social media. Ka san yanzu zamanin social media ɗin nan. Haka nan ɗora hotonka irin yadda mutane suke yi ɗin nan. So za a kuma wani kun ɗau hoto ya ɗora. Duk wanda zai iya faruwa ko allocation. Wani lokacin ma ka je kana aiki allocation baka ma san adadin mutanen da suke ɗaukan hoton ku ba. Dan haka in mutum ya ce ya san ka ma anan ba za ka yi mamaki ba kaga. Ka ce cycle ɗinka kaɗan ne. Me ya kake tunanin ya ja ya zamto kake da ƙaramin cycle? Kamar yadda in ce maka tun farko ina rubutu. Duk inda ka samu mutumin da yake rubutu kuma tun a baya za ka samu mutum ne wanda in yana zaune ma so yake a ce ya keɓe kanshi yana tunanin wani abu da ya kamata ya rubuta. To tun a baya ban taso irin ina shiga cikin mutane sosai ɗin nan ba. By nature ina kiran kaina ni ina ɗaukan kaina kamar ambivert. Ka san an ce mutane kala uku ko? Akwai introvert, akwai extrovert, akwai ambivert. Ina ɗaukan kaina kamar ambivert ne gaskiya. Saboda in na fito ɗin zan yi mu'amala da kowa ai haba a rabu. Amma fa zan iya zuwa na je na yi sati a cikin gida ban fito ba. Musamman ban da aiki yanzu. Zan iya zuwa in je in zauna kawai as far as akwai abubuwan da nake buƙata a gida. Zan iya sati ban fito ba kawai. Ina gida kawai ina abubuwa na. Ina chilling a cikin ɗakina ba. Sai dai maybe sallah kawai ya fito da kai irin ka koma kuma ba sai ka je ko ina ba gaskiya. Wani lokacin kuma kaman da kai magana kamar abin da zai jawo ka bar cycle ɗinka small shine saboda a rayuwar nan a yanzu idan ba kowa ne yake zaune da kai da zuciya ɗaya ba. Sannan to avoid that kar ma wani abu ya faru ɗin. To kurin sai naga best way shine sai ka ɗan yi limiting ɗin cycle ɗin. Ya kasance duk wanda ka yarda da shi ya shigo yake mu'amala da kai to wannan you trust him ka yarda da shi cewa mutum ne na ƙaruwa. Yauwa saboda ni in alaƙan ma yanzu ma ko da ma ina ɗan yin alaƙa a cikin cycle za ka samu cewa sai dai in akwai mutual benefit gaskiya. Ni ban yarda da alaƙa haka a je a yi ta shashanci ba sai dai da akwai mutual benefit a tsakani gaskiya. Ka ce mutane na ɗaukan hoto ko bidiyo a yayin da ake set. A dokar ƙasa na data protection da kuma personal right. Duka wannan abin bai kamata ba. Yana ɗaya daga abin da yake jawo piracy da abubuwa. Shin a matsayinka na mai ɗaukan nauyi, yaya kake ganin za a kare irin waɗannan abubuwan? To, wani abun ɗin za ka iya cewa is beyond our control. Abin da ya sa na faɗa haka shine misali yanzu in ka ɗauka in an zo misali set yanzu maybe ina directing yanzu zan iya cewa ban san ko ni personally ni a matsayina na maybe director ko producer na project ɗin nan zan kirawo mutumin zai ɗauka min hotunan da ni in ke so wanda a ƙa'ida wannan hotunan zan so a ce sai na je na tantance su kafin ma su fito kenan. Amma kuma yanzu a zamanin nan kowa yanzu ya zama ɗan me ake cewa ne content creators, tiktokers, content creators gabaki ɗaya haka. To za ka samu irin ko
ma baka so ko ma wani ma zai dan iya ɓuya ma baka ma sani ba sai dai kaga wani hoton ku a wani guri gabaki ɗaya. Sannan mutane sun yi yawan da wani lokacin ba za ka iya control ɗinsu ba. Za ka iya zuwa set yanzu kana aiki kaga mutum sama da 100 wani lokacin fima sun kewaye ku suna kallon ku gabaki ɗaya. Kaga irin wannan gurin in ka ce wai sai ka yi control ɗin wayan kowa ko ka ce tunda ba ka ce ba ni wayoyinku ba bayan da ka iya amma sai dai kuma su mutanen maybe su ji tsoron Allah tunda a lokacin da kake aiki maybe akwai kai abubuwan da ba ka so su fita ba a lokacin misali. har sai an gama. Yau sai an gama to ya kamata irin wannan sai su mutanen su ji tsoron Allah sai su tausaya mai aikin sai su kokarin su mutunta mishi wannan ɗin shi privacy ɗin shi sai su kar su ɗauka kuma. Menene ko kuma wace hanya ka bi shigowa entertainment world duk da ka ce kana rubutu tun kana yaro? To rubutun ne ya shigo da ni gaskiya. Saboda tun lokacin na faɗa maka bayan na kammala primary school time ɗin na secondary school dab da zan kammala secondary school akwai waɗanda kai tsaye dama na san su mai ƴan uwana ne suna cikin masana'antar amma ba su yi nisa ba gaskiya. Suna ciki sun ɗan raba ƙafa suna ciki lokacin ba na mantawa suna zaune wasu suna zaune a Abuja kuma ma ina ɗan tattauna abubuwan masana'antar da su haka gabaki ɗaya. Sannan kuma akwai abokanai tunda ina cikin marubuta already tun a time ɗin tunda na fara rubutu na fara nisa. Dan haka a cikin marubuta da yawa akwai ƴan fim da haka tun a lokacin ina tare da su. Dan haka ni da kaina kuma daga baya na yi wa kaina wuyi gaskiya. Ni yanzu in ka ce min ya aka yi ma na shigo masana'antar ba zan iya ce maka kai tsaye gashi ba. Kawai abin da na sani shine ni da kaina na shigo Kano wata rana kawai na ji na rubuta wata rana da kaina saboda da kaina nayi binciken da ake rubuta script lokacin tun kafin kowa ya kwatanta min kenan. Na rubuta lokacin ma irin tsarin irin American script writing style nake yi saboda makarantun duk irin na online ne da irin YouTube tutorial haka ka je ka bi ka ga yadda ake rubutawa. Da rubuta script kawai na ji a raina ina son na ɗauki nauyin wannan fim ɗin da kaina. A lokacin ma ni ban da kuɗin ɗaukar nauyin gaskiya amma kawai na tambayi permission daga gida na shigo cikin garin Kano kawai ban zo ni in ɗauki nauyin wani aikin zan samu wani director ko na mai magana da shi. To da haka dai na shigo kawai a ƙarshe kuma sai connection ta ko ina gabaki ɗaya kuma. Daga nan harka ta buɗe. Ya sure sosai ma kuwa. Ka yi maganar sai ka shigo Kano. Na'am. Daga ina kake? Ni ɗan Bauchi ne. Azare a garin Bauchi ma. Ya rayuwar Aliyu take lokacin yana garin Bauchi? To kawai just a house boy za a ce kenan ko ina gida sai dai kuma tun a can gaskiya na yi ba ci ma zaune bane ni tun a can gaskiya. So ko da tun ina primary school ma da sport na babana so ina da sha'awan da harkar abin provision so babana ya buɗe min gurin provision. Sannan bayan na fara girma kuma na shiga secondary school bana manta na je SS1 ne ko 2 sai na ji a raina kai ina sha'awan abin ɗinki ka gane sai na ƙara barin abin lokacin provision ɗin na ba kuma yi baya sai na ƙara komawa ina je SS2 ne kai wani abin na ƙara komawa gurin ɗinki nan ma na iya koyan ɗinki da komai dan kuma daga ɗinki still na ƙara komawa wata rana lokacin bana manta na ji abin sha'awan abin communication ina haka abin communication ɗin na ƙara komawa communication inda na haɗa lokacin na haɗa kai da wani partners na kamfanin MTN na buɗe babban shago a garin ake yin duk wani abin da shafi irin sim card registration irin wa'annan abubuwan da ya gabaki da suka shafi communication haka. Wato kamar abin da Bahaushe yake cewa hustler ne kai. Sosai ma gaskiya muna hustling ai ka san an ce babu abinci ga rago yanzu. Haka ne. Menene aspiration ɗinka a entertainment world? Entertainment industry? Na zama ɗaya daga cikin successful filmmakers a Africa gabaki ɗaya. Bara mu je hutun takaitaccen lokaci. In nan dawo ina da tambaya. Okay. Masu kallon za mu je hutun takaitaccen lokaci. In mun dawo shirin zai ɗora. Masu kallon barkanmu da dawa. Malam Aliyu Hanas. Na'am. Ka ce kana da burin a san ka a cikin manyan filmmakers na Afirka. Me ya jawo hankalinka ka ki wannan kallon? Because mostly in ka tambaya iya immediate society da yake amma sai ka faɗaɗa continent guda. Idan na ce ina son na zama successful filmmaker a Afirka abin da nake nufi ma shine irin yanzu idan na zama wannan kashin wannan matakin so nake kasance in a duniya in aka ce wannan sunan shi AM Hanas ko Aliyu Hanas ko Hanas so shine za a ce ai daga Afirka yake misali specifically a ce Nigeria ka gane nufi na shine main abin da nake so amma recognition din ina son ya zama beyond Africa din ma gabaki daya wannan shine ni main target dina gaskiya. A yayin da mutane suke da ambition akwai mutanen da suke kalla a matsayin madubi da za su bi ko su kalli rayuwar waɗannan mutanen
don su je inda suke Na'am. son zuwa. Shin wa kake kalla a matsayin madubi da kake bin hanyar? To ni gaskiya duk wani successful mutum za ka samu cewa wannan yana burge ni gaskiya sosai sosai. Musamman in na fahimci cewa mutum ya yi gwagwarmaya sosai. Dan haka yanzu in ka mun wannan tambayar da zan ɗan dawo maka da shi ɗaya shine a wane ɓangare ne kake tambaya na wanda ya burge ni? Saboda ina da mutanen da suke burge ni a ɓangaren sport, ina da mutanen da suke burge ni a entertainment industry, haka a music industry, haka a fashion industry. Akwai dukkan wannan gurin akwai mutane haka a cikin entrepreneurs akwai wanda suke burge ni wanda nake kallon wannan tsarin shi da rayuwar shi ya mun. Mu ɗau film industry. Wane ne madubinka? A film industry ina kallon Idris Elba. Idris Elba ko ake cewa sorry. Idris Elba. Idris Elba yana burge ni saboda shi ɗan Afirka ne gaskiya. Amma most of waɗanda kuma suke burge ni daga can nesa ina kallon misali yanzu ka ɗauka a India ina kallon Priyanka Chopra saboda determination ɗinta da yadda take yin abinta. Wani abin yana burge ni gaskiya sosai. Idan yadda ta Wato from fara. Bollywood to Hollywood. Ya sure. Shi yasa in kamar ka ɗauki misali in ka ɗauki entertainment industry ɗin ma ya kamata ka bambance mun Hollywood ne ko Bollywood. Misali yanzu a Bollywood Priyanka Chopra ina kallon ta saboda irin yadda gashi mu anan muna kallon Bollywood kamar babban guri ne ayi kaza kaza haka. Amma ita tunda take Bollywood ɗin ma tana tunanin mission ɗinta Hollywood ne. Kuma ta rinƙa bin mataki Tasiri ta har ta je zo ta yi inda take. achieving yanzu gabaki ɗaya. Ya. Shi kuma Idris Elba abin da yake burge ni shine saboda kasancewarsa ɗan Afirka kuma har ya reaching wancan gurin yana sa ina jin a raina maybe ni ma zan iya yin kaiwa wannan gurin. Haka kuma a ɓangaren sport da kai magana ɓangaren sport kuma irin determination na Cristiano CR7 ko yana burge ni. Ba normally ba fans ɗin ƙwallo bane sosai gaskiya amma ni saboda yanayin level of determination ɗin shi da focus ɗinsa yasa yake burge ni musamman in yace zan yi abu kaza za ka samu wani lokacin do or die za ka ga yayi. Ina bibiyan wani lokacin abubuwan a nesa haka ina kallo. Sannan in ka ɗauki kuma ɓangaren misali abunan fashion industry wannan Kylie Jenner. Kylie Jenner ya tana burge ni sosai sosai gaskiya. Ita ma akwai dalilin da yasa take burge ni. Haka ɓangaren music industry ma akwai wanda akwai su dai gaskiya kawai. Shin kana tunanin kana kan hanyar da ka ɗauka ko kuma ana samun sauka daga hanya da dawowa ko kuma To ka san rayuwa ba ta rasa ƙalubale gabaki ɗaya ai ko? Duk yanda ka kai ga abun ka za ka samu akwai ƙalubale kuma gabaki ɗaya. Actually wani lokacin za ka ga normally ina kan hanya. Ni na yi believing ina kan hanya amma ba ka rabuwa da challenges. Amma kuma dama an ce rayuwan is all about challenges ko? Yanda kai overcoming ɗin challenges sun shi yake mai da rayuwan kuma meaningful. To muna kan hanya wataran za ka samu an samu challenge ɗin amma alhamdulillah kuma za mu dawo kan hanya. Ɗaya daga cikin abin da yasa zan iya ce maka ma kaman ina jin wani lokacin na ɗan yi dab shi ne. Wani lokacin na kan yi haka saboda kamar yanzu ka ɗauki last year 2025 takanas na samu invitation na zuwa taron Cannes Film Festival wanda ake a birnin Cannes a France. Bana mantawa a lokacin da aka turo min invitation ɗin ya kamata na je akwai wata Asabel Train director ce a Hollywood tana LA. Sai ta turo min invitation akan akwai workshop specifically da ya kamata in je a gurin. Unfortunately a lokacin wasu dalilai sun hana ban je ba. Bana mantawa bayan mun yi magana na faɗa mata ban je ba. Kawai sai na kalli Ali Nuhu da wannan mai sunan minista Hannatu Musa ko? Sai na gansu a gurin. Dan a yi chat him on WhatsApp. Ya labai gashi wannan za ka mata na haɗu da ita a gurin nan amma ban samu na yi making ba. So ban sani ba idan ku za ku iya haɗuwa haka. Ya ce min okay ba damuwa kuma. Ka gane irin abun? To ka ga maybe da wannan za ka iya cewa ka ɗan fara kana hangen gurin kenan at least gabaki akwai ɗaya. haske. Ya sure sosai kuwa. Bayan su ma za ka samu akwai maybe wasu wanda ana alaƙa da su ɗin kuma maybe suna can su sun riga da sun yi reaching gurin ɗin sai dai kai kana tunanin kai ma kana building daga nan yadda in ka je za ka je musu da kimanka ba kawai ka je a matsayin wanda kake son su baka aiki maybe ma sai dai kai ka je ka ba su ma aiki ko ka sa ku yi aiki tare maybe collaboration kuna kuma haka wanda still a yanzu zan iya cewa we are building Wannan something like that. relationship. Ya sure. Menene abu ɗaya Na. da ya faru da kai a cikin entertainment industry da a yayin da ka tuna shi kake jin kamar za ka yi kuka saboda nauyinsa a ranka? Ke sun sanya kaman kuka? Ai akwai challenges kala-kala gaskiya. Amma in na ce maka abin da zai sa ni kamar na yi kuka gaskiya bana jin akwai wannan abun. Saboda ni tun kafin na yi alaƙa da mutum zan fara analyzing irin yadda alaƙar namu zai iya kasancewa. Sannan daga na fuskanci kuma zan samu matsala da kai nan ma. To zan fara daga na fuskanci akwai alamun matsalar tun daga
maybe watanni kafin lokacin zan fara tunanin akwai matsala, na haka zan fara ja baya ja baya ja baya. Shi yasa ni mutane ba sa bani mamaki in sun yi disappointing ɗina. Abin da in sani shine idan ba a yi ma yi disappointing ɗina ba shine ma yake bani mamaki yanzu. Ya Akwai aka yi? waɗanda na yi alaƙa da su wanda ba zan so na faɗa haka ba yanzu, saboda ni in mutum ya min irin wani abun kawai zan iya cewa kawai wannan na manta da shi. Wato Sai in na manta da kai kuma kawai ni na cire ka daga shafin rayuwa na, kawai na ƙara fuskantar wani guri kuma daban. Wanda ni abin da in sani shine duk kusan wanda zan yi alaƙa da su ɗin, kamar yadda na faɗa maka a baya, mutual benefit ne yake sa nake alaƙa. To idan akwai abin da zan ƙaru da kai za ka ƙaru da ni, shine alaƙar mu zai ɗore dama gaba ɗaya. To daga lokacin da naga ka fara ban issue, maybe baka tunanin ko maybe baka yi is beneficial yawa relationship ɗin. to kashe Maybe ya soma tunanin cewa relationship ɗin is no longer it's no longer beneficial to haka zan yi tani a raina, dan haka sai na bari. Sai dai few kaɗan kaɗan da zaka ce yanzu kaman kwanakin nan akwai wanda dai na san ya min wani abu da ban ji daɗi ba a cikin wanda yake kallon kaman wannan cycle ɗina ne da na yarda da su ɗin kenan. Kawai sai jin labari ne a wani guri ana cewa ai da kaga mun samu matsala da kai wane ne ya jawo. Irin I was surprised, to ya za a yi wane ya jawo kuma, sai a ce min ai wane ne ya ce abu kaza abu kaza abu kaza a kanka, amma yanzu na yi realizing ba gaskiya ya faɗa ba, dan Allah ka yi haƙuri. Na ce to ni kuma bai dame ni ba, irin ka gane irin ni bai dame ni ba, kawai abin da sani shine yanzu tunda ka san ka faɗa min na san haka, okay to ni kurin ku ci gaba da alaƙan ku. Ya ce min irin kamar zai faɗa da wani, in ce ku ci gaba da alaƙan ku kawai, ni wannan bai dame ni ba, kuma ni wannan da ka faɗa min yanzu ba zai sa in daina yanke alaƙa da shi ba. Kawai sai dai in san kuma yanzu irin ina ne yanayin matsayinsa a yawa yanda rayuwarka. zan yi alaƙa da shi, maybe inda zan iya yin ɗan sirri da shi to yanzu kuma babu wannan magana. Kawai maybe sai dai in haɗuwa ta kama an haɗu kenan a dole, ba dai haɗuwa na officially ba yanzu, sai dan haɗuwa ɗan kama ɗan haɗu a ɗan tattauna wani abu haka na rayuwa, ba serious abu ba. Daga nan kuma har Allah ma ya yi alaƙa ma ya ƙare ma gaba ɗaya. In na ce ka faɗa min mutum ɗaya da ya fi muhimmanci a rayuwarka yanzu, wani mutum za ka gaya? Mahaifiyata ta fi kuma muhimmanci a rayuwa na a yanzu gaba ɗaya, ba sama da ita. Kasancewar kowane ɗa ya fi kusanci da mahaifiyarsa, akan samu ƙalilan da suke da kusanci da iyayensu maza, saboda yadda suke ba su tarbiyyar ga yadda ya kamata su kula da gida da waye da waye. Kai ma ka yi maganar cewa mahaifinka ya yi supporting ɗinka, ya ɗora ka akan hanyoyin hustling na samun kuɗi da duk ka zo da su. Ta yaya aka yi ka ji cewa mahaifiyarka ita ta fi amfani? So abin da zai sa zan faɗa haka shine kamar yadda ka faɗa, maza in ka duba haka by nature ma za ka samu wani lokacin da yawa maza sun fi tausayin mahaifiyansu, mata kuma za ka ga sun fi ji da mahaifinsu gaba ɗaya. So a ɓangare na gaskiya ni duk biyun na ji da su a ƙa'ida yanda nake yi ɗin kenan. Amma unfortunately mahaifina Allah ya mishi rasuwa, ya ba mu dukkanin wani irin support da ya kamata ba mu a rayuwa, financial support, educational support. Ya yi mentoring ɗinmu mentally, emotionally, physically, duk wani abu da muke buƙata ya mana shi gaba ɗaya. Amma kuma mutuwa ta zo ta yi nata. To kaga yanzu kenan da tausayin mahaifin nawa da tausayin da mahaifiyan yana nan, duk sai na ɗauko su kuma sai na sa shi akan mahaifiyata da ƙannena, amma dai babu sama da ita. A yayin da ka ke girma, kana koyan abubuwa, kuma kana ɗauko 'yan ƙasa don ka tafi da su, shine kamar hanyar zai zamto ba a bar kowa a baya ba. Ka ce kana da ƙani, in ka samu ƙaramin ƙaninka yanzu, za ka yi mara faɗa ko ka ba shi shawara, me za ka gaya masa? A yanzun nan? To kamar yadda ka faɗa ne ai, kana girma yanzu ka ɗauki ni a karan kaina, ni ne yanzu babba a gidanmu. Kaga kenan tun daga nan ka gane cewa dole akwai responsibilities da yawa a kaina ko, tun daga kan ƙannena ko gaba ɗaya. Amma well alhamdulillah kamar yadda na ce maka, mahaifinmu ya yi mentoring ɗin mu abubuwa da yawa. To ba kuma ni kaɗai yau ba, har da ƙannena ma da suka biyo ni a baya. Misali yanzu in ka samu za ka samu wasu daga cikin ƙannena suna da sana'o'insu da suke yi. Akwai wanda suke da business, musamman guda biyun yanzu, wanda ya biyo ni da kuma wanda ya biyo shi. Ƙannena guda biyu kenan wanda suke kafin ni. Kowanne a cikinsu suna da businesses ɗinsu da suke yanzu haka. Kuma iya abin da na sani shine dukkaninsu suna da tarbiyyansu, sai dai kawai ɗan abin da maybe na kai da ka shigo wata duniya daban, za ka kalli wasu abubuwan da za ka faɗa musu kai da baka kusa, za ka ce musu okay to in kun ga wane fa yana abu kaza ku kula mana da shi. In kun ga wane a cikin ƙannenmu ya yi abu kaza ku kula mana da shi. Maybe saboda duniyar ta gurɓace da yawa, kuma dai ba za ka so naka ya gurɓace ba. To
Malam Aliyu Hanas, mun gode. Thank you. Masu kallon rayuwa kamar yadda Malam Aliyu Hanas ya faɗa shine ta gurɓace, sai ka kula da kai kanka da kuma waɗanda suke ƙasa da kai domin samun al'umma ta gari. Kada ka manta, ka danna subscribe button kamar ke ƙararrawa domin sanin me tashar Jakada Studio ta samar. Ni Abdulbasir Musa nake cewa mu huta lafiya.